dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to aji lawal karami sabon turakin sarki turake dan turake mai takobi yaki yaki turakin kasina lawal dan sani su to dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to da sunan Allah tabaratu tal mulki yayi shi yayi mutum da aljani yayi dabba Allah shi yayi talaka shi yayi sarki wanda ya gara kan baya janga yaya ga uba kanin ka aminci ga shugaban adalci Muhammadur Rasulullah dan amina hasken mutiri dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to tawojan zakin maza a babbar fada sarakin asali gidan tarihi lawal karami lawal aminin manya tauraro na kogunan kasina gidan mulki ba su ja da kai dole su bi bai faɗa da cikawa lawal maso al'umma mutum ne mai farin jinin talakawa saraki ne mai adam burgewa sarauta ce mai adam takawa turaki dan turaki sani ta wala wala sandugari dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to ko cikin masarauta turaki yan ta ce ni mai magana ne da cewar sarki sannan wani lokacin wakilin sarki turakin mulki turakin aiki yayi sa'in keke ba su gane gabanka dutse mai tsiro da yardar Allah ka san kyawun daya ga jigirin su dan farin ciki ce yau ran nadin lawal sani su to dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to mai hago mai dama mai ilimin zamani mai ilimin addini baba salake na bakar dama tudu ke ragari mai adan takalma mai adan alkaba ya kora wani sama abin kallo ne dawakan mulki zuwa motoci turake za tauraron gida da haske a gari hasana ta kice ga mai rabo na shaida ga wanda Allah ya so a bar shi dan dora ashe dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to haƙi sake mai nasara ta hoto turakin korawo na kogunan kasinawa kabur burgaishe ka gwani kogunan kasinawa mai amanar sarki karaki kasaitaccen da ba ka ba ta yi a gari ba kudi ga mulki na sarauta malama sannan kuma ga farin jinin al'umma koguna na sarkin kasinawa mai adam burge gari dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to turakin mai Allah ka buje da girman ka gwani alja da zamani lawal dan sani su to turakin birni lawal ko adagari rashin sani ya sa aka daura kura ga kare hasada ba ku so mana bu ya tun marabo dan baiwa baba ko adagari turakin kasina lawal dan sani su to lawal dan uwan lawal jaja yaki yaki ruwa mai maganin kishi dan gaji
mijin Hajiya Halima mai kifadi kira kidan sani jarumin mu gaishe ka gwani dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to Allah ya jiga turakin kafina wasani turakin kafina sani su to da tijo Allah ya jiga turaki abba ali yayi turaki abba ali baban aisha Allah ya sa sun huta ya sanya sun tada rabo dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to Hajiya gaje Allah ja zamani yayi bai fiyar turaki mai da tako mace ce mai hankuri da zumunci bai fiya ce a wurin lawal dan sani su to dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to sarnan kadina Usman Isyaku Alhaji na walisani sito na gaisheka Baban yaya mai halin girmani Lawal baba mai fada da cika Rabi sani sito ina gaisheka Magaji sani sito akwai ranar sa Abdul Wahab Allah ya ja zamani Yakubu sani sito masoyin dangi Yusuna murna yau na dinka dan sani sito dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani sito uwar gida gaishe ki Halima mai da tako jinin galadi banza zan mu gaishe ki bara dar Salmanu Halima ta haska gari Mama Aisha da Ahmed mai kima Mama Farida sannu Mama Abba Mama Salmanu sannu Mama Awwal Mama Muhammad sani sadauki Matar turaki lawal gaishe ku manya gari dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to Hassan Abdul Aziz na gaishe ka sarkin bai mai halin da tako Hassan da ne wurin turakin kafina dai farin ciki yayi mai da nadin ka gwarzan mu gani dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to annai mata dole in gaishe ku bai ji da matar dawule baba matar dawule baba mai folo Maryam mai kudi na gaishe ki Maimuna sani sito da ranar ta na gaida badiya diya kuma kanwa annan turakin kafina lawal dan sani sito dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani sito aboki kuma dan uwan turakin kafina Aminu Buhari alƙali nagode Allah ya jiƙa Zayyana Ahmadu da Tijo aboki ne wurin turakin sarki turaki mai jama'a sai lawal dan sani su to dawadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to dawojan zakin maza a babban fada sarakin asali gidan tarihi lawal karami lawal aminin manya tauraro na kogunan kamira wajen gidan mulki ba su ja da kai dole su bi mai fada da cikawa lawal maso al'umma mutum ne mai farin jinin talakawa sarakin ne mai adam burgewa
sarauta ce mai ananta ka turaki dan turaki sani ta walawal sanda gari ta wadan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to cikin masarauta turaki dan ta ce ni yayi mai magana ne ne cewar sarki sannan wani lokacin wakilin sarki turakin mulki turakin aiki yayi sayin keke ba su gane gabanka dutse mai tsiro da yardar Allah ka san kyawun daya ga jigilin su dan farin ciki ce yau ran nadin lawal sani su to dan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to dan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to dan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to haji lawal karami sabon turakin sarki turaki dan turaki mai takobin yaki turakin kafina lawal dan sani su to dan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to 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 lawal karami ba su ja da kai kai gaba turakin kafina lawal dan sani su to dan baiwa baba ku adda gari turakin kafina lawal dan sani su to